rayuwata na baki cikin aminci da yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki farin cikin ganin sabuwar shekara da rai da lafiya, tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinta, ya kuma nuna mana ganin wasu shekarun masu zuwa da rai da lafiya. Bayan haka zan yi amfani da wannan damar wajen bayyana wa masoyana ƙudurin da na yi na ci gaba da nishaɗantar da ku. Yana nan, ba zan gajiya ba, insha Allah. Ke na kama don kwabo